ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa, albishir ne tare da kuma wani sirri wanda zan yi bayaninsa a cikin wannan bidiyo. Sirrin kuwa shine dukkan wani ɗa namiji wanda yake da matsala ta saurin inzali, ma'ana wanda idan ya je ga iyalin shi baya daɗewa, za ka ga lokacin da aka fara shi zai yi inzali, lokacin kuma iyalin za ta nuna tana buƙatar a ci gaba da yi. Sannan idan ya yi inzalin sai ya ji gaba ɗaya sha'awar ta fitan masa a rai, zai ji kuma baya buƙatar ma ya ci gaba da yi. Ko kuma wanda idan ya kawo ɗin gaban sai ya daɗe ba tare da ya sake tashi ba, to insha Allahu a yi ƙoƙari wannan fa'ida a yi amfani da ita. Kuma wannan fa'ida tana ƙara ruwan mani wanda yake da matsala ta tsinkewar mani ko ƙarancin ruwan mani. Idan ya yi amfani da ita zai samu biyan buƙata. Sannan ƙarancin sha'awa wanda yana faruwa shi ma sabida ƙarancin mani, shi ma in aka yi amfani da shi ana rabuwa da wannan matsala bi iznillahi ta'ala. Abubuwan da kuma ake buƙata abubuwa ne guda biyu. Abu na farko shine za a samu namijin goro, amma garinsa ake buƙata. Sannan abu na biyu za a samu gyaɗa wacce aka soya ta. Yanda ake buƙatar kowane, in ka samu namijin goro za ka samu kamar guda 20, za ka yayyanka shi ƙanana ka shanya ya bushe yanda zai yi saurin bushewa. Idan kuma ka samu busasshe to haka ake buƙata. Sannan za ka samu gyaɗa, za ka samu gwangwani guda ɗaya, gwangwani madaidaici kamar gwangwanin madara irin wacce ake sai da 200 ko 200 da wani abu. To cikin wannan gwangwanin sai a bushe ta wannan ɓawon da yake baya, a murmushe shi, a bushe sosai, a gyara ta. Za ka iya cire wannan 'yan abubuwan ma ka cire. Za a haɗa da wannan namijin goro da wannan gyaɗa a dake su waje ɗaya, a dake su sosai. Yanda ake amfani da shi shine a rika ɗiban cikin ƙaramin cokali, sai a samu madara ta ruwa rabin gwangwani a zuba, a juya, a sha. Ko kuma a samu nono ko yogurt, duk za a iya zubawa a juya a sha awa ɗaya kafin a kusanci iyali. Haka za a rika yi har na tsawon kamar sati 3. Insha Allahu ta'ala in dai ka haɗa wannan kai amfani da shi na tsawon wannan lokaci, za ka ga matsalarka ta kau. Ɓangaren rashin daɗewa, gabanka ya kwanta ya ƙi tashi bayan ka kawo, da ƙarancin mani da ƙarancin sha'awa, insha Allahu in dai ka haɗa wannan kai amfani da shi, za ka ga wannan matsala ka rabu da ita. Kuma sannan yan uwa, shawara ga waɗanda suke fama da saurin inzali, in ka san kana yawan shan sigari, to gaskiya ka yi ƙoƙari ka rage shi, domin yana taimaka sosai wajen jawo rauni a ɓangaren ɗa namiji. Sannan in mutum baya motsa jiki, ko ya yake, ko da ba za ka iya gudu ba ko tsalle ko wani abu, ko da tattaki ne mutum ya riƙa yi a ƙafa, ba a ce kullum ka hau abin hawa ba, ɗan motsa a ƙafa ka ɗan je wani gurin, a riƙa motsawa ko ya yake. Sannan a yi ƙoƙari ɓangaren kayan marmari, ɓangaren fruit su ma a riƙa ci, duk suna taimakawa. Bayan mutum kawai ya ci shinkafa, ya ci taliya, ya ci wannan ba, sannan duk maganin yunwa za su maka. Amma in kana cin ganyayyaki da tsirrai, su ne za su rika ƙara maka lafiyanka. Shine za a ga kana tsufa amma kuzarinka baya raguwa fiye da yanda ba a so. Amma in kana kawai cin abinci kake, baka damu da magani sai ka je ƙasa sannan ka nemi magani ba, to za ka ga kana tsufa, ƙarfinka yana raguwa. To amma ana amfani da waɗannan, za ga kana tsufa amma za ka ga da ƙwarinka, za ga ko yarinya ka auro za ka iya zama da ita. Saboda haka yan uwa, a rika kulawa, ana rika amfani da waɗannan abubuwa da motsa jiki, rage yawan tunani, rage damuwa, rage ɓacin rai. Duk wannan in ana rage su, za a ga ana samun ci gaba ɓangaren wannan sha'ani. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, in ana jin daɗin shirye-shirye ma wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa duk lokacin da muka ji sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani haɗaɗɗe daga wajenmu, zai iya kiran lambar waya ko ya turo mana saƙo kai tsaye ta WhatsApp, ko ya ajiye mana buƙatar shi ta akwatin ajiye saƙonni. Sannan kana manta rika turawa group na yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.